Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanku da zurin sake sauraronmu a cikin sabon shirinmu na wannan dandali namu mai suna Classic Hausa TV. Muna roƙonku da Allah da ku daure ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan inda hali ku yi mana sharing kuma ku danna like a wannan post ɗin namu. Cikin hukuncin Ubangiji yau shirin namu zai tafi ne kai tsaye cikin yadda za mu nuna cewa yadda magidanci zai sadu da iyalinsa ba tare da ta ɗauki ciki ba. Ku biyo mu cikin wannan shirin namu na wannan rana domin jin yadda za ta kasance. Wadda wannan harkar likitoci da masana fannin jima'i daban-daban sun sanar da cewa kamata ya yi duk ma'auratan da ba sa son ɗaukar haihuwa su je ga wannan dabara, yanda shi saboda mafi yawanci waccan hanyar wasu lokutan akan samu tangarɗa, inda za ka ga mace jini yakan ɓalle mata, ko kuma ka ga wata ta saka duk da haka kuma tana jinin al'ada, wata kuma za ka ga ta saka kuma cikin yakan shiga. Amma ta wannan hanyar masana da dama sun zayyana mana cewa ba za a samu wannan shigar juna biyu ba. Wannan hanyar kuma ba wata hanya ba ce wadda malamai da dama suna ganin ba ta saba da koyarwar addinin Musulunci ba. Hanyar kuwa ita ce a duk lokacin da mai gida ya kusanci iyalinsa yana cikin buga aiki, daga zarar ya ji alamun maniyyinsa ya taho, to ya yi ƙoƙari ya zare ya kawo a waje domin kada ya kawo a ciki. Wannan hanya tana taimakawa wajen hana ɗaukar ciki. Sai kuma tamu hanyar ta biyu ita ce, bincike ya nuna cewa a duk lokacin da magidanci ko kuma matar za su kusanci juna da kuma ba sa son su ɗauki juna biyu, a wannan lokaci za a so ki samu ƙwayar kanumfari guda 3 ki tsotsa a bakinki, ko kuma shi ma ya sa a bakinsa kuna tsotsa. Wannan dabara ce da take sakawa maniyyi ya tsinke, kuma daga zarar maniyyi ya tsinke bayan da za a yi a samu shigar ciki. Waɗannan hanyoyi su ne dabarun zamani, ko in ce dabarun da suka zo da ba su saɓa addinin Musulunci ba, da za ka iya tsinka maniyyinka ba tare da ciki ya shiga ba. Kada ku manta masu sauraro, domin samun sababbin dabaru ku biyo mu ta cikin wannan channel namu mai suna Classic Hausa TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Muna godiya bisa irin haɗin kan da kuke ba mu.